sama ai kasa barewa ita ke gudu min yarda da lamuran ka gwarzo ja gaba ne muje Haji munzali na waje ku lalle ka samu shaida ta kware kuma ba rufa ba Alhaji munzali tara sai zakara gewa wata bangaza wannan maganar ajinjina ta ja gaba ne muje mazari jure kadi kwaliya shika take a cikin dubbai kwakaira ta Alhaji munzali kuma na daɗa jinjina dan na kitsa magana masananta ku zo ku fassara ta ja gaba ne muje sunanka daban yake tsarinka daban yake Haji munzali Ibrahim gata Alhaji munzali ai dokin kara daraja ta sabai kai fakara mai gidana inda koko ne mai nasa sai yayi gasara mai gidana Haji munzali Ibrahim sandu kashin kasa marmara mai gidana duk dan asali mu faɗa masa ya san karkara mai gidana na buga tambura na mazaje har wasu sun jira mai gidana Alhaji munzali Ibrahim ka zama garkuwa mai gidana kun ji kashi bugu na kashi yau ya zama kokuwa mai gidana dole ganin ka kuma a kyale zadan zabuwa mai gidana mai guzurin ruwa mu fada muku ma ya kishin ruwa mai gidana Alhaji munzali Ibrahim mai kishin uwa mai gidana mai neman na kai munzali babban dan kasuwa mai gidana sannan an gwan rakiya da Jamila dubu ta yi karuwa mai gidana Haji munzali gamji gagara saruwa mai gidana munzali Ibrahim sannan ran dama ajiyin ruwa mai gidana nawa munzali ka tira makiya ka bar su da damuwa mai gidana musulki kai kake gun yaki ba a mantuwa mai gidana ga bujumin kwarai ga bujumin kwarai mai gidana ga bujumin kwarai sarkan gwal ka wuce tsuntuwa mai gidana makiya ba ku cin masa ba munzali na gaba kuma yayi gaba munzali maganar ba ta kai haka ba munzali tsire mahaɗin tuku ba munzali munzalin kuma bai gudu ba munzali an karan bai je kasa ba munzali maganar ban sa wa'e ba munzali ai ba kwacin masa ba munzali koki bai san gizo ba munzali ko ba zance nake ba munzali gaba mai tarin mabiya munzali kai kan hargitsa duk makiya munzali sannan an gogon rakiya munzali gun kyauta ba kariya munzali na Jamila a kauda tsiya munzali ya kushi sai dai kuliya munzali kar ku ce daga nan na tsaya munzali sai na kai can makura munzali alkairi shi na tara munzali wasu na baran masara munzali bari in sanyo rakiya sandu rakiya ga uwar gida a rawar ki musanya abada me ya ba miki ba gada gaba da sitirar cikin gida rakiya kai da matar munzali rakiya tattaka a hankali rakiya sandu mai kyan tozali rakiya jinjina ga uwar gida rakiya sama rakiyaran gida rakiya to magai da Jamila sandu bai wara Allah Jamila gaskiya ke ka kulla Jamila karashin la haula Jamila a zaman ba illa Jamila yanzu kun shiga daula Jamila alakau da kasala Jamila godiya madalla Jamila na yaba na kara Jamila to ina ya'yansa ya'yan Haji munzali Nuruddin gai da kai baka jiji da kai ko bara har ma da ke godiya na sa da ke wai ina Hassana da Husaina Hassana da Husaina ga sunan to ai shi kenan Hassana kuma mun gaida ki ta Husaina muna ta yaba ki sanda Abdul Halim dan baba kowa gaji bai sawa ba da akwai magana dan baba Maryama ina gaida ki Maryama sarautar mata Abdul Samir gaida ka gaisuwar ka nake dan hauta taken ka nake dan baba sannun ka Samir sai baitin mai gida Malam Nura a dole na sa da shi gaida Malam Nura mai gida gaisuwa man Nura mai gida jinjina man Nura mai gida mun yaba ma Nura mai gida namu ne kuma Nura mai gida na Alhaji munzali Nura baitika na kai yanzu na daura sarrikin ka hara Malam Nura maganarsa guda Malam Nura tafiyarsa daban Malam Nura mai gida na gari Malam Nura kuma ka cika mai gida ga iyaye babu tamkar su mai Husaini na zo na gaishe su kafin da faɗe su an san su Alhaji Ibrahim baba kowa ya bu bai tabewa Alhaji Ibrahim baban munzali lakabi na sallo baba sannu uba gun babba mai taba ku ba zai dace ba ga uba na gari kuma babba sannin ki uwa Zainaba Hajiya Zainabu inda mama Allah ya kara kauna mama kin ji salon ki dana Hajiya Zainabu mama albarka da ya nema shi yasa bai manta mama
Hajiya Zainabu maman munzali kun ji uwa ta gaske. Mama Allah ya ja da kwana, darajar ki ta ƙara nisa, bishiya ta ki ta yi rassa, sannan Allah ya ƙara girma. Hajiya Zainabu inda muna ya baki, zama gunki muna ta ɗauke, rabi yadda gamar ta barke. Hajiya Zainabu mama Allah ya ja da kwanan ki dan a gare mu ko baki tanka.